Wataƙila ka taɓa ganin gajeren bidiyon YouTube Short kamar haka, ko kamar haka, ko ma kamar haka, kuma kana ta mamakin ta yaya mutane suke yin bidiyo irin wannan. Wataƙila ka taɓa gwada amfani da wasu kayan aikin AI da kanka, amma baka samu biyan bukata ba ko? Karkada mu, Ibrahim Level Tech yana nan. A cikin wannan bidiyo, zan koya muku ainihin yadda ake fara sarrafa YouTube Automation daga tishe har zuwa ƙololuwa from zero to hero, ba tare da bata lokacinku, ƙarfinku ko kuɗinku ba. Za a raba wannan bidiyo zuwa matakai biyu masu sauki. Bari mu fara da mataki na daya. Za mu fara ne ta hanyar zabar fanni niche mai yaduwa sosai wanda aka tabbatar yana aiki. Ina magana ne game da irin fannin da aka yi amfani da shi a bidiyoyin da na nuna muku dazu. Haka ake gane abin da ke tashi da kuma aiki a YouTube a yanzu. Na gaba za mu matsa zuwa mataki na biyu, nazarin abokan ƙasa, analyzing competitors. Don yin wannan, za mu yi amfani da wani kayan aiki da ake kira Next Level. Shafi ne mai ban mamaki wanda ke baku damar yin nazarin kowace tasha a fanninku. Ku ga abin da ke aiki a gare su, irin bidiyon da suke sakawa, da abin da ke kawo musu ci gaba. Kama shawarata a gare ku, kafin fara kowace irin kasuwanci, ko YouTube Automation ne ko wani abu daban, ko yaushe ku fara nazari abokan gyasar ku fahimci yadda suke aiki, dabarunsu, da injin da ke bayan nasararsu. Wannan shine matakin farko na gina abin da zai yi aiki da gaske. Don haka, idan kun shirya daga tashar ku daga sifili zuwa jaruma, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Domin a sashe na gaba, zan nuna muku ainihin yadda ake amfani da Next Level daki-daki don fara gina tashar ku mai tashi a yau. Yanzu da muka yi nazarin fannin da gasar, lokaci yayi da za mu matsa zuwa mataki na gaba. Za mu yi amfani da kayan aikin AI wanda zai iya samar da bidiyo daidai da waɗanda na nuna muku dazo. Kuma yana da matukar sauƙin amfani. Sunan kayan aikin Polo AI. To yanzu bari mu fara aiki. Kamar yadda kuke gani, ɗaya daga cikin tashoshin da suka fi yaduwa a wannan fanni yana mai da hankali ne kan gajerrun labaran kyanwa na AI Cat Short Stories. Na tabbatar kun riga kun ga ɗaya daga cikin waɗannan bidiyoyin a shafinku na Shorts, Instagram ko TikTok. Suna ko ina. Tashar tana da fiye da masu biyan kuɗi subscribers miliyan 300, kuma yawancin gajerrun bidiyoyinsu suna samun fiye da kallo miliyan 1 na kowanne. Suna loda bidiyo 3 ko fiye a kowace rana. Wannan shi ake kira daidaito da kuma sarrafa na'ira mai wayo, Smart Automation. Yanzu bari mu duba nawa wannan tasha ke samu. Danna kan Analytics, sannan Revenue, ku jira na dakika kadan lambobin su fito. Ga sunan. Wannan tasha tana samu fiye da dala Amurka 240 a kowane wata. Kun ji daidai. Dala Amurka 240 a wata daga bidiyon kyanwa kawai. Wannan kudi ne mai haukan yawa daga abin da aka sarrafa da na'ura. Kuma akwai wata tashar mamakanciyar wannan da ta shafi labarin dabbobi, tare da wani mutum yana ba da labarin bidiyoyi. Wannan tana samun ma fiye da haka, kusan dola 490 a wata, saboda suna samun fiye da kallo miliyan 6 a kowane wata. Don haka kuna iya ganin yadda wannan fanni yake da ƙarfi idan an yi shi daidai. Yanzu da muka sami fannin kuma muka yi nazarin gasar, za mu matsa zuwa mataki na gaba. Kirkirar ainihin bidiyon ta amfani da Polo AI. Madalla, yanzu da muka san waɗannan tashoshi za mu iya ɗaukar darasi daga gare su don namu bidiyo. Lokaci yayi da za mu matsa zuwa Polo AI, kayan aikin da zai taimaki mana a zahiri kirkiran abubuwanmu. Don haka, ga mu a cikin Polo AI. Wannan ita ce babbar fuska, interface. Yanzu, je zuwa sashin da ake kira AI Shorts. Kamar yadda kuke gani, idan kuka gungura ƙasa kadan, za ku ga gajerun bidiyoyin da suka fi tashi a yanzu. Kuma mafi kyawun sashi, kuna iya danna kowane dayansu don amfani da shi a zaman tushen bidiyonku, kamar yadda zan yi yanzu. Da zarar kun zaɓi bidiyo, kuna iya fara gyara shi yadda kuke so. A gefen hagu na allon, za ku ga wani shafi cike da zaɓuɓɓuka da saituna. A nan ne aikin yake. Misali, kuna iya canza tasirin bidiyo, daidaita salo, ko canza wasu abubuwa don su dace da yanayin tasharku. Komai mai sauƙi ne, drag and drop. Babu wata software da ta gyara mai wahala, babu bata lokaci. Don haka, da zarar kun gama saita bidiyonku yadda kuke so, za ku kasance a shirye don samar da shi nan take, duk ta hanyar AI. Bari mu ci gaba da yin hakan. Yanzu a nan, za mu nemo hoton kyanwa, za mu je Pinterest, mu yi binciken cat image. Da zarar mun sami mai kyau, za mu sauke shi kamar yadda kuke gani ina yi yanzu. Bayan haka, za mu koma Polo AI, mu cire ainihin hoton da ke wurin, mu dora sabon namu a maimakon haka. Bayan haka, idan kuna so canza takin gajeren bidiyon Shorts topic, kuna iya kwafan rubutun ko umarnin prompt da kayan aikin ya baku ku aika shi zuwa ChatGPT.
Kuna iya tambayansa ya ƙara wasu fage scenes ya sa shi ya fi ban sha'awa ko ya sake rubuta muku shi. Hakanan kuna iya canza kidan baya background music idan kuna son amfani da naku, amma idan ba haka ba kuna iya barin shi a automatic kuma Follow IA zai zaɓi sautin da ke tashe muku. Hakanan kuna iya canza tsawon bidiyo, yawan fage har ma da girman hoton aspect ratio. Don haka idan kuna son shi a tsarin 9:16 don shorts ko watakila 16:9 don bidiyon YouTube, kuna iya canza shi a nan cikin saituna. Sannan bayan haka lokacin da komai ya shirya, za mu danna create. Kuma yanzu kawai sai mu jira kadan har sai bidiyon ya shirya. Kamar yadda kuke gani a nan, samakon da muka samu ba ainihin abin da nake so ba ne. Don haka abin da zan yi shine sake kirkiran shi, amma a wannan lokacin kafin in yi haka zan kwafi umarnin prompt, sannan zan koma ChatGPT in lika umarnin a can. Zan tambayi ChatGPT ta sake rubuta shi ta hanya mafi kyau, watakila ya zama mafi dacewa ko ƙara masa kirkira. Sannan zan kwafi sabon umarnin da ChatGPT ta bani in koma Follow AI kuma. Yanzu zan lika sabon sigar, in sake samar da bidiyon sau daya, za mu sake jira na 'yan dakika, kuma a wannan karan gashi nan. Wannan shine sakamako na biyu, kuma yana da kyau sosai fiye da na baya. Better than before. Yanzu, idan kuna so sauke bidiyo, kawai ku je menu mai dige uku, ku danna, sannan ku danna download. Tabbatar kun zabi zabin saukewa ba tare da tambari ba, without watermark. Shikenan, yanzu bidiyon ku ya shirya don amfani, sab kuma babu tambari. Yanzu bari mu gwada wani ra'ayin bidiyo mai tashi. A wannan karo, bari mu yi gajeren bidiyon anime. Misali, bari mu dauki wannan nanan. Don haka ga wannan bidiyo, za mu buƙaci hoton ɗaya daga cikin jaruman anime, misali Luffy. Don haka yanzu za mu koma Pinterest kuma mu nemi Luffy image. Da zarar mun sami mai kyau, za mu sauke hoton kamar yadda muka yi a baya. Bayan haka, za mu koma ChatGPT. Yanzu mun dawo ga umarnin prompt daga Follow AI. Za mu kwafin shi sannan mu aika shi zuwa ChatGPT. Za mu tambayi ChatGPT ta sake rubuta shi a zaman sabon umarni da za mu iya amfani da shi don bidiyonmu na anime. Bayan haka, za mu sake komawa Follow AI. Mu daura hoton Luffy da muka sauke dazu, sannan mu like sabon umarnin da aka sake rubutawa a cikin akwatin rubutu. Da zarar komai ya shirya, sai mu danna generate. Muna jira kaɗan yayin da AI ke kirkirar bidiyonmu. Gashi nan, wannan shine sakamakon, kuma wannan ba wai yana aiki ne kawai ga dabbobi ko anime ba, kuna iya yin sa tare da ainihin mutane ma. Kuma mafi kyawun sashe shine, duk wannan yana kashe $15 kawai a wata. Don haka samare, za ku samu hanyar hadiya cikin bayanin da ke ƙasa, description, idan kuna son gwadawa. Hakanan kar ku manta ku shiga rukuninmu na Telegram na kyauta, hanyar hadin tana ƙasa. Ina son ku duka, na gode da kallo, sai an jima.